وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته iyayena mata na wannan unguwa kuma a wannan masallaci na darul aman ko markazul aman a wannan babban birnin yamai a ƙasar Nijar. Barkanmu da asubahi, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunku da haƙuri da zaman jira don sauraron wa'azi na musulunci. Allah ya ba da lada, Allah saka da alkhairi. Ku waɗannan da kuke zaune a rana, waɗannan ku dawo nan gefen, wasu ɗan matso nan. Annabi ya hana zama tsakanin rana da inuwa, ko ku ɗan matso ku dawo ku shigo inuwa nan. Yalla ku zauna a nan cikin inuwa, kar ku zauna a rana, kar ku raba jikin ku rabi inuwa rabi rana, ku shigo inuwa. insha Allah zan yi amfani da wannan gajeren lokaci ba mai tsawo ba don tunatar da mu da kuma faɗakar da mu akan abin da ya shafi addinin mu na musulunci. Zan ɗauki wasu abubuwa ne gaba-gaba da ke da alaƙa da ku don ya taimake ku akan inganta rayuwarku ta iyaye mata. Abu na farko dai shine ilimi. Don macen da take so ta zama mai daraja, ta zama mai kima a wajen Allah, a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin al'ummar da take rayuwa, to ta inganta rayuwarta da ilimi, da zuwa makaranta, da aiki da ilimin. Da ilimi ne ake sanin Allah, da ilimi ne ake wa Allah bauta ya karbi bautar, da ilimi ne mutum yake samun matsayi ko da a gidansa na aure ne bayan aure mijin shi. Mace jahila tana da wahalan sha'ani. Mace jahila da ba ta zuwa makaranta, ba karatu, ba ta da matsayi, ba ta da daraja, ba ta da kima a idan mijinta a cikin al'ummar da take rayuwa. To yaya za ki saya wa kanki kaskanci, ki saya wa kanki wulakanci? Allah ya baki lafiya, Allah ya baki dama, Allah ya baki iko, amma ki saya wa kanki jahilci. Bai yi ba, ba daidai ba ne. Da haka kowace a matsayinta na uwa, kowace a matsayinta na matar aure ko budurwa wacce take niyyar aure, to ta inganta rayuwarta da ainihin wato ilimi da zuwa makaranta. Akram kallah, waɗannan mutane suke tsaye a rana, ku shigo da su cikin rumfan nan. Nan ɗin ma ai akwai wuri a nan, su shiga nan, masu zama a ƙasa su zauna su ɗan shiga, kar su tsaya a rana, ba daɗi. Ka san ba sa son wazi, su sai sun ga malami za su yi ta surutu ne. Ko sa su a cikin rumfar su samu wuri su zazzauna, kar wanda ya tsaya a rana, saboda kar wani ya je ciwon su ya tashi. Da haka muna kira gare ku, ku inganta gidajenku, ku inganta matsayinku da ilimi, da zuwa makaranta, da sauraron wa'azuzzuka. Da sauraron wa'azi ne mutum yake raya zuciyarsa ta zama tana raye ba tana mace ba. Akwai matattun zukata wanda ba ilimi ba sanin Allah a cikinsu. To daga cikin matsalolinku, kun fi mai da hankali akan wasu abubuwan daban wanda ba lalle su zama kima
da daraja ko ma su zama abin da Allah yake so ba, sai ku mai da hankali a kansu, ku manta da abin da yake ya zama wajibi. Allah ya yi umarni mu san shi kafin mu bauta masa. fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Allah ya yi umarni da a san shi ta bakin annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai shi kadai, kuma ka nema wa kanka gafara akan laifuffukanka da zunubanka da kuma muminai maza da muminai mata. Malamai suka ce ashe sai an san Allah ne ma ake iya daga hannu a ce Allah ka yafe mana. To wanda bai ma san Allah ba ina ma ya san ya daga hannu ya ce Allah ya yafe mashi? Da haka ku san Allah dan ku je wa Allah lami lafiya. Duk wacce ta kuskura ta mutu tana jahila, Allah ya ce gaya musu daidai ne da mai ilimi da mara ilimi, da jahila a cikinku da mai ilimi a cikinku ba daidai kuke ba. Kuma shi ilimi, duk ilimi da kuka sani abin so ne, da ilimin duniya da ilimin lahira gaba daya. Mutum ya kware akan sanin Allah, ya kware akan sanin duniyar ita kanta ba laifi ba ne. Haka ku gina 'ya'yanku, ku kai su makaranta. Yake uwata, kanki bar yarki ba ta zuwa karatu, kin gama kashe ta. Yanzu aibu ne a ga yarinya ba ta makaranta, da na zamani da na addini. Ku sama wa kanku matsayi a gidajen mazajen ku, kar ku laƙanta. Wata mata ta ce mun mijinta kullum ya zo zaginta sai ce jahilar banza. Me yasa ya ce mata jahila? Saboda jahilar ce ya aura. Ya ci moriyarta a matsayinta na 'ya mace, amma kuma ba ta da kima a idansa saboda ba ta da ilimi. Duk da abin da ya yi ba daidai ba ne, kuskure ne mata ka ce mata jahilan banza. Amma dan me za ki ɗauki kaskanci har wani namiji ya zo yana ce miki jahilan banza? Inda kin yi ilimi na addini bai isa ya buɗe baki ya ce miki jahila ba. In kin yi ilimi na zamani bai isa ya buɗe baki ya ce miki jahila ba. Kuma mace mai ilimi ba ta wulaƙanta. Ki sani in dai ba kya so ki wulaƙanta a rayuwa to ki ilimi. Ba ki tozarta ba za ki wulaƙanta ba, saboda Allah ya baki nauyi. In babu can akwai can, in babu can akwai can, in babu can akwai can. Idan kin yi ilimin addini za ki zama alheri, har ki mutu kina ba da ilimi. Za ki buɗe makaranta a garin ku, a unguwar ku, kina koyarwa, ana cewa malama wance. Ko kin tsufa, ‘ya'yanki za su karantar, za ki ta bada fatawa kamar yadda Nana Aisha har ta bar duniya malama ce, tana bada fatawa. Malamai suka ce gidan Nana Aisha bayan annabi ya bar duniya kamar university ne, kamar jami'a ce. Manya-manyan sahabbai suna zuwa suna karban ilimi a wajen Aisha. Aisha nan da manzan Allah ya tafi ya bar duniya gaba ɗaya shekarar ta 18 ko 19. Ke yanzu shekarar ki nawa? Kin kusa rufa 30, amma ko bulugul marami baki iya ba. Aisha da annabi ya tafi ya bata yarinya karama budurwa, amma duniya ta san da iliminta. Imamu Zahabi a cikin Sirar Alamin Nubala yana bayani akan tarjaman Nana Aisha, yace bai taba ganin wata mace kafinta ko bayanta ba. A cikin a zamaninta Nana Aisha ba wanda ya fita ilimi, sanin Allah, ilimi bangarori da dama. Ta yi karatu. Urwa ibn Zubair wata rana ya samu Nana Aisha yake tambayarta, yace ya ke mama, ke ko ya aka yi naga kina da ilimi, har ilimin likitanci, har na zamani, ilimin zamani, likitanci, sanin magani da maganin ciwo da cuta.
idan ciwo ya samu mutum sai a ce aje gurin Aisha, sai ta ce aje a sha magani na kaza na kaza na kaza, aje a hada kaza kuma a sha a warke, bayan aya, bayan hadisi, bayan waƙoƙin larabawa, bayan tarihin larabawa, bayan sanin ibada, bayan kulawa da larurorin mata, hatta harkar likitanci. Ai kun ga dai likitanci karatu ne na zamani. To na Aisha likitanci, ku je ku tambaya ku ji. Urwa ya tambaye ta, ya ce ke ko ya aka kika samu ilimi har na likitanci? Ta ce tsabar yawan zama da annabi da haddace duk abin da yake faɗa. Ash'arul arab, waƙoƙi na larabawa, ta yi gaba ta yi nisa. Yar ƙaramar yarinya mai albarka mai daraja, shekarar ta 6 annabi ya aure ta, 6. Ta tare a gidan manzon Allah a matsayin matar aure shekara 9. Yau da zan kira yar yarinya karama yar shekara 9 in nuna muku anan, za ku yi mamaki. Amma saboda kwakwalwa, saboda basira, saboda ta samu tarbiyya, yar gidan sayyidina Abubakar, an kula da ita, an kula da addininta da rayuwarta. Ta shiga gidan annabi a matsayin matar aure, ta haɗu da manya-manyan mata, tana da shekara 9, wasu matan suna da shekara 50. kuma haka ta yi. A riwaya aka ce saboda yarintar na Aisha, tankade idan aka bata na gyari, na kula na gyara gari da za a ci abinci, tana yi sai dabbobi su zo su ture ta su cinye, ko bacci ya kama ta, tana aikin gida sai bacci ya kama ta sai ta kwanta. Amma yau gashi kina buɗe hadisi 1 2 3 4 5 kyaji an ce miki an Aisha ta radiyallahu anha. Ke kin san adadin hadisin an Aisha? To a duniya sai da nana Aisha ta kai ga matsayin tana daga cikin mata a duniya wanda suka fi kowa ruwaito hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kina ina? Kina bacci, sai dai ki ci abinci ki koshi, ki kiba tam, amma kwakwalwa ba komai. Ga makarantu nan kun ki kuje, kun ki ku shiga makaranta, kun ki ku yi ilimi. Kina girma da kin fara cika ido sai a ce aure aure aure, za a yi aure. In kika kuskure kika yi auren, kika fada hannun jahili, ya je ya tani kurkusan ki, yanda kaza ana murza kayan wanki, haka za a yi ta murguje shi a cikin bokiti. Halas, shekaru sun zo, shekara 2 3 4 5 6 7 10, kin tara yaya barkace ga sunan, baki da ilimin da zaki kontrolin yaranki. Ba za ki iya buɗe ƙur'ani ki biya wa 'ya'yanki ce gashi ba, ba ki san ilimin hadisi ba. Na zamanin ma da ake zuwa a nema babu, dole mijinki ya zage ki ya ce miki jahila. Yanzu a cikinku akwai wanda yaransu za su je makaranta su dawo, su ƙara musu karatu, wala ba za ta iya ba. Ba za ta iya buɗe littafi ta ƙara ɗanta karatu ba. Ga ki doguwa, kin yi tsawo, kin kusa ki wuce kofar ɗakin da aka gina miki ma. Ga lafiya Allah ya baki, ga abinci ana ci, ga komai, amma kwakwalwa fa a'a. A haka ne za ku zo ku kula mana da ƙananan yaran nan masu zuwa? To ina so na gaya muku, wallahi yanzu macen da take daraja a idan namiji ko jahili ne so yake samu mai ilimi. Da haka ina kiran ku, ya ku waɗannan mata masu tarin yawa na wannan ƙasa ta Nijar mai albarka. An waye, duniya ta waye, karatu yanzu ake karatu ba zama. Ko aure ne zaki, Allah ya baki mijin da zai barki ki je makaranta, yana da kyau ki ce baki dama ki ci gaba da karatu. Meye ne ake gudun zuwan ku karatun boko na zamani? Saboda rashin amana. Ai ba wai wani abu bane, me yasa mutum baya barin matarsa je ta karatun? Ba amana. Da yawa cikin mata ba amana, ga mijinta ta fara zuwa makaranta sai ta kama soyayya da wani mijin da ba nata ba. To yaya za a yi malamai su ba ku fatawa ku je ku yi karatu? Kuna tozarta aure, kuna tozarta mutuncin aure, kuna cin amanan mijinku. Amma da za ki zama mai hijabi, mai niqabi, mai mutunci, mai kamewa, ki je ki karatun bokon ki, ci jarrabawanki, haka ki samu aiki da niqabinki da hijabinki da mutunci, baki alaka da maza, ba wanda zai miki magana, ba wanda zai ce komai. Kin samu rufin asiri da kudinki na kashewa, yan larurorinki na gida, ba sai kin ce miji ba ni ba, kuma an sani kina da tarbiyya, ba kya wasa,
ba kya barin abin da zai taɓa mutuncinki, to waye zai ce karki je ki aiki? Galiban maza da kuke ji ba sa so mace mai aiki, ai cin amanar aikin ake yi, cin amanar auren ake yi. Mace in za ta tafi aiki ta yi kwalliya, ta fidda jikinta, ta fidda abin sha'awa a jikinta, ta shafa, ta goga, ta yi menene, saboda za ta je aiki. Tana gurin aiki tana buɗe baki wa maza, ya kina yayewa, kuma kina da miji a gida. Idan mijinki ne ba za ki masa kwalliyan ba, ba ku yi wa mazajen ku ado. An fi ganin adon ku a waje in za ku tafi aiki, ko za ku tafi gidan biki, ko kuna wani taro. A lokacin za ku nuna ko mata ne masu halitta ne, Allah ya muku, Allah ya muku. Amma mijinki na sunna da ya aure ki ba zai ga adonki da kwalliyarki ba. Yaya namiji zai yadda ya bar ki tafi kina nuna wasu kattin banza adanci? Dan adanki adansa ne. Duk kwalliya da lalle da zaki sa, da gashi da zaki gyara, da fuskarki da zaki gyara, da jikinki da zaki gyara, gaba ɗaya namijinki ne. In kuma baki da aure, haramun ne a gare ki bayyana wani mutum ya ga wannan kowaye shi, sai ki ta tattali kina ajewa sai ranar da kika yi aure. Wannan shine addini, shine shari'a. To matsalar ku shine karya dokar Allah kuke, ku ci amanar auren, ku ci amanar yarintan. Kaga yarinya karama ba ta aure ba, duk maza sun santa a makaranta, tana yawo da maza, wannan ya riƙe hannunta, wannan ya kamo kafadarta, wannan ya taba ta, su ci abinci da wannan. Wai ita yar boko banza ke irin ki. Boko hauka ne. Da zarar an ce ki je ki karatun zamani sai ki zama yar iskar gari. To wannan ta sa dole mu yi wasu uzuri da suke hana 'ya'yan su je su yi wannan karatu mai zurfi, ko su hana matan su je su yi karatu. Amma inda matan za su rike amana, za su rike gaskiya, kina da aure, kin san ke mai aure ne, ba za ki bari shugaban aikin ki ya latsa ki ya taba ki ba, ba za ki bari ki ke manta da wani ba, ba za ki bari ki abin nan da wani ba. Wa zai hana ki je ki aiki? Ki je ki aiki a wata ki samu albashi, ba za a hana ba. To amma guda nawa ne suke rike amana a cikin ku? Kuna son fita. Wani yake cewa malam, matata ta matsanta mini sai ta je ta yi aiki. Na ce mata nawa ne ake biyan albashin a Najeriya ne? Ta ce 27,500. Ya ce shi ake biyan ki a ofis ɗin ki ta zirga-zirga wata guda ko? Ta ce eh. Ya ce to ni na yi alkawari zan rinka baki naira 30,000 da wani abu, na ƙara miki da wani abu. Amma abin da nake so ki zauna a gida ki kula min da yara na, kar ki rinka fita sai da uzuri da dalili. In tafiya ta kama zan barki, in kulawa da wani biki ya tashi zan barki, amma ni ki ta fita kullum din nan ba na so. Amma na miki alkawari duk lokacin da wata ya kai 25 za ki ga alat a wayanki, kudin ki ya shiga, kuma kar ki min amfani da kudin a cikin harkata ta gida, ki saka aljihunki. Matan nan ta ce ni ban yarda ba wallahi. Kin ga wannan ba aiki take yi don ta samu rufin asiri, ta samu kuɗi ba. Tana fita aikin ne don ta yi kwalliya, ta yi ado, ta nuna, ta ga duniya, ta ga jama'a. Ko ke yanzu idan mijinki ya yi alkawari yana da cika amana, kulawa da amana, ya ce ki zaman ki zai rinka biya miki albashin, ki ce ba ni albashi na, ki zaman ki ci, ki more, ki kwanta, ki baccin ki shakata a gidanki, ba sai kin ta yawo rana yana dukan ki ba, ko kin je shugaban aikin ki yana daka miki tsawa ba. To wannan misali ɗaya ne na gaya muku. Yanzu wannan matar, in dai mijin nan zai rike mata amana ya cika mata alƙawari, to me yasa ta damu sai ta fita? Kenan abinda take sha'awa yawan fitan. Qur'ani kuma ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera. Wannan gabar magana ta farko kenan. Ku yi ilimi, ku je makaranta, ku yi karatu, ku yi aure, ku zaman aure, ku yi biyayya wa mazajen ku. In mijinki ya baki dama ki aiki, Allah sa albarka, a je a yi ta yi, amma ki rike amanar aikin, ki rike amanar aure a wajen aiki. Idan mijinki ya baki dama ki je ki ƙara karatu na jami'a, to ki tafi cikin nutsuwa, cikin mutunci, cikin kamala,
a makarantar a gane kina da kamala, kina da addini, kina da kulawa, kina da kaza, kina da kaza, sai ki rayuwarki mai daɗi. ba za ki rayuwa ta bauta ta kaskanci ba. Amma ki waye gari baki san Allah ba, baki san addinin Allah ba, baki san ba komai baki sani ba, ga ki cinkus ɗakin tsumma, ba daraja, ba kima, ba matsayi. Allah ya sa ku gane. Abu na biyu, ina jan kunnen ku iyayena mata, ku kula da mu'amala da bokaye da matsafa. Zuwa gidan boka da mu'amala da masu tsafi. Waye boka? Waɗannan mutane da kuke sa musu sunan malamai alhali ba malamai bane. Boka ba malami bane, boka shakiyi ne. Boka bai cancanta a ce masa malam ba. Boka shaidani ne, matsiyaci a cikin al'umma kenan, wanda zuwa wajensa kafirci ne. To amma mata da yawa wasu yau ba su yadda su rayu ba sai sun je gidan boka. Dole mu muku magana akan hadarin mu'amala da bokaye, saboda zai raba ku da imanin ku ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya je wajen boka ya gaskata shi da abinda bokan na ya faɗa, ka gaskata shi, to ka kafirce da abinda Allah ya saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau nawa ne a cikin ku bata yadda ta rayu ba sai ta je gidan boka? Bokayen kala kala ne, akwai maza akwai mata bokaye. Kina zuwa wajensa, in kin gaskata, in ya faɗi magana kin yadda, kin kafirce da abinda annabi ya zo da shi ne Qur'ani. Amma yau matan aure boka, za a je gidan boka don a mallake miji. Wani bawan Allah ya ce wata rana matarsa ta yi masa abinci za ta kawo, bata kula ba, sai ga ta bude kwanan miyan tana masa barbade. Kun san barbade ko? Ana ta zuba masa wasu abubuwa haka, ana ta zubawa, ba magi ba, ba yajin daddawa ba, komai ba. Ashe wani garin magani ne boka ya bayar, ce in kin mai abinci mai kyau ki barbada a ciki ki gauraya, za a kai saboda a mallake miji. Daman yawanci masifar zuwan ku gidan boka dan ku mallake miji ne. Kuma rashin basira kin gane hanyoyin mallakan miji suna nan da yawa, ba sai kin je kin kashe kudin ki a gidan boka ba. Ki ci kudin mijin kuma ki mallake shi, ki zama mai tsafta a gida, ki zama mai ilimi a gida, ki zama mai tsari, kina tsara gidanki, yaranki, lokacin tashinsu, lokacin cin abincinsu, lokacin baccinki, ɗakinki akwai tsari, kicin ɗinki akwai tsari, banɗakinki akwai tsari, komai naki akwai tsari, mu'amala da mutane kina da tsari, kina soyayya ga mijinki, so, ƙauna. Namiji duk taurin kansa idan ana son sa dole sai yayi ƙasa gare ki. Allah ya jarrabe mu maza, muna da rauni idan aka nuna ana ƙaunar mu. Kuma haka Allah ya baku wannan makullin a hannunku, amma kun jefar da shi ya bata, ba ku aiki da shi. In kina so ki rike mijinki, to ki nuna mai kina son sa, ki haƙuri da shi. Ko ifriti ne shi, ifritun minal jinni ne shi, in dai kika nuna mai kina ƙaunarsa kuma saboda Allah, to wallahi zai zama yana tafin hannunki. Saboda duk abin da zai tuno cewa ai wannan tana min ne saboda Allah, tana ƙaunata. Amma wani ya ce tun da ya auri matarsa, da dai suna budurci, I love you tana tura masa alamar soyayya, ya ce tun da na aure ta bata taba cewa tana sona ba. Daman I love you na yaudara ne, a samu a makalo shi, a malkato shi, a yi auren. Ya ce tun da ta shiga gidana, ta buɗe baki ta ce ina ƙaunarka, ta buɗe baki ta ce ina son ka, ko ta aika min a waya ta ce ina ƙaunarka, ko ta gaya min wata kalma ta jin daɗi in san tana sona. Ya ce bata taba yi ba. Ga shi yau mun tara 'ya'ya barkate, ta miƙe ƙafa a gida, tana ganin ta tara 'ya'ya, ta zama uwar gida, ta mallake gida, da haka ba sai ta ce tana son ka ba. Wannan ƙauyanci ne, wannan rashin wayewa ne, wannan rashin sani ya kamata ne. Kuna zubar da wata kima ne da Allah ya baku. To kina mallakar mijinki ne da waɗannan abubuwa da na gaya muku. Ki ƙaunaci mijinki, ki zama mai da'a da ladabi da biyayya, wance ki yi, wance bari. Kuma dole sai an yi haƙuri.
namijin wannan zamani kowaye ne shi sai an yi haƙuri da shi. Duk wacce ta ce za ta zaman aure a gidan miji ba ta yi haƙuri ba, wallah ba ta zauna ba. Kuma yanzu nan duk inda zan bulayi in ta tambaye ku, kowa sai ta faɗa tana haƙuri da mijinta, kuma mu ma muna haƙuri da matanmu, saboda duk lokacin da aka haɗu wane ya zo wacce ta zo, wallahi sai an yi haƙuri. To in ba ki da haƙuri haka za ki ta zaman hawan jini da ciwon zuciya a gidan mijinki. Dan in dai namijin wannan zamanin ne, wallahi sai ya bata miki rai, kuma sai ya miki butulci, kuma sai ya nuna cewa ke ba kowa bane. Kaɗan ne daga cikinsu ake samun su yadda ake so. Da haka batun ma ki ce za ki yi aure zawajin bila mushkila ba zai yi ba. Kawai ka yadda za ka yi aure akwai matsaloli ka shirya wa haƙuri. Yau ya bata miki gobe miki mai daɗi ba shikenan ba. Ke ma yau kina rana gobe kina inuwa ba shikenan ba. Kin samu yau gobe ba ki samu ba shikenan ba. Mijin ya miki mai kyau yau gobe ya yi mummuna ba shikenan ba, sai ki haƙuri. To da waɗannan abubuwan da kyakkyawar mu'amala da kalmomi masu daɗi ake mallaki miji, ba da zuwa gidan boka ba. Kin karar da kayan ɗakin ki duk kin sayar kin kai wa boka, da ƙyar kuke samu ku ci ku sha, amma bokan ki kullum yana karɓan kuɗi a hannun ki, kuma har yanzu baki mallake mijin ba. Suturar kirki ta arziki baki da shi, duk wata atamfa mai tsada kin sayar da ita kin kai wa boka don ya biya miki bukata, ya ki biya. Wani bokan ma da yake mara imani ne, sai ya taɓa mutuncinki. Bokaye da yawa suna nan sai sun yi lalata da mace da sunan za su biya mata bukatarta, kuma ba a samun biyan bukatar. Tun da kike zuwa gidan boka, kin haifi yarki budurwa, ita ma kin ta kai ta gidan boka, kuma har yanzu bukatar bata biya ba. Ai ya kamata a ce in kin je sau ɗaya kin gama, dan a nuna miki ƙarya ne abin da yake faɗa. Zaki ta zuwa kina kashe kuɗin ki kuma ba biyan bukata. Ina ba ku shawara da ku je gidajen bokaye dan mallakan miji, ko miƙe kafa da shantakewa a gidan miji. To da kun yi haƙuri kun yi biyayyar aure, duk abin da namiji baya so karki, to da shine za ku samu zaman lafiya, kuma mazajen ku zama suna tafin hannunku. Amma mace ko magana ba ta yi wa miji ba, magana miji yana miki magana kina masa gatsine, yaushe za ku zauna lafiya? Mijin naki za ki yi gatsine saboda fuskar ki ta gatsine ce? Ba a ganin haƙorinki, baki da murmushi dan baki da fara'a. Ƙawayenki su suke ganin bakinki, suke ganin dariyarki. In kin je gidan yini adda ihu adda shewa ana yi, amma miji baya gani. Wani ya ce ya zo yana hira da matarsa, to hajiya ya aka yi, kuna nan kalau ce to yana ta kawo mata hirar su hira, ba ta ɗauka, a toshe take, kwakwalwar a toshe ne. Ya aiki to ya magana kaza, ni kan nace maka dan Allah ba na maka bayani ba tun ranar, ni kan dame ni da wannan magana. Allah baki hakuri. To yanzu ya za a yi? Duk abin da ya dauko ba ta responding, ba ta ba da ansa. Kin ga wannan ta zaɓi ya zauna a waje ba sai ya zo ya hira da ita ba. Macen da ake so ita ce macen da take jan mijinta da hira da labari. In ya zo gidansa ya daina sha'awar zai fita waje, saboda kina da sakin fuska, kina da murmushi, kina da dariya, kina da yalwar kirji, baki da kuncin rai. Amma mace ce ta fushi da miji. Wani ya ce wallahi malam sai mu share sati 2 ba ma magana da ita. Sati 2 ba za ta ce uffan ba, ba zai ce uffan ba. Ya kwana ya tashi, abinci dai dole a kawo masa, a har hada sai a turo masa wata yarinyarsa, ita za ta sa mai abinci. In ya gama uwar ta ce ki je ɗakin baban ki ɗauko kwanuka abinci. In zai tafi aiki ba zai ganta ba, in ya dawo ma ba zai ganta ba. In dare yayi ba sa hada daki, tana fushi da shi. Sati 2 ya ce malam sai dai ni zan zo in lallaba in dawo in ta neman ta, da mun shirya sai mu kama fada. Ba ku da siyasar zama a gidan miji wallahi. Mai gida ya dawo, wai sai a tura masa yara, ku je babanku ya dawo. Kefa tana zaune gaban tele tana kallon wasan kwaikwayo.
ke da ake so in mai gidan ke dawo ki zumbur ki tashi ki ajiye komai ki je ki taro shi, sannu da zuwa, ka dawo lafiya, ga wurin zama, ga abincinsa, ga ruwan shansa, ga yaga komai an yi masa. To amma mutum ya dawo, wallahi wannan wani mai gida ne yake gaya mini, ya ce malam idan na dawo sai dai ta turo min yara in na ci sa'a, in ban ci sa'a ba sai dai in kira. Tana nan ita da 'ya'yanta suna kallon talabishin, suna kallon fim. Ba ni da mutuncin da in na dawo za ta zo ta gaishe ni ta ce san da dawa, ba ta yi mini. Ba ni da wannan darajar, ba ni da wannan kimar. Abinci na sai dai ta turo min yara, in dare ya ce malam sai dai ne ta birgima, ba zan ganta ba. Gaba ɗaya rayuwarta akan 'ya'yanta ne. Ni kam tsakanina da ita kawai sai dai kudin cefane, sai dai in masara ta ƙare ko shinkafa ta ƙare ko yaro ba lafiya ko za a biya kuɗin makaranta. Sun mai da ni bawa kawai, abin da suke yi da ni kenan a gidan nan. Kuna da matsala. Yanzu daman mace za ta iya zama ce sati biyu ba ta kula mijinta, idan shi ya yi fushi ke ma sai ki fushi. To me amfanin zaman ki a gida a matsayin ki ta mace? To wai duk sai ku ki ku aikata wannan, wai sai ku je gidan boka. Wace tsiyar boka zai miki? Ba abin da zai miki sai dai halakar da ke raba ki da addini. Imam Muslim ya rawaito hadisi cewa duk wanda ya je gidan boka a cikin ku, sallarsa ta kwana 40 Allah bai zai karba ba. Lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Kwana 40 ba za a karbi sallan mutum ba duk wanda ya je gidan boka. Amma na ƙarshe ana nuna min lokaci yayi, kina kira gare ku ku 'yan mata matasa, kasancewa na ga makarantar tana da albarka, ku kama mutuncinku, ku riƙe addininku, ku yi ilimi kamar yadda na faɗa, kuma kar wata mace ta ba da mutuncinta ga wani namiji da ba mijinta na aure ba. Waɗannan wayoyi da kuke mu'amala da su ku yi a hankali, ki daina yawan tura hotunan ki ga samari, kina wulakanta kanki ne. Samarin wannan zamani ba su da amana, ba su da gaskiya. In ya gama kallon ki da ya samu wacce tafi ki, to ya gama da ke sai tsallaka sai tafi wajen wata. Wata tana nan duk hotunanta sun yi yawo a social media tana tura samari. Ba abin da ya fi muni irin ta tsiraici, ta fidda tsiraici ta ɗauka ta tura wa wani, ba tabbas zai aure ki ko ba zai aure ki ba. Yana neman ki, yana neman wata. In ya je gidan wata yana zance sai ta ɗauki wayarsa, ta ɗauki hotunan ki tana wulakantawa ko tana turawa ko yana nuna wa wata ko ana yaɗa ki a social media. Akwai 'yan mata marasa hankali masu gajeren tunani wanda har tsiraici suke, suna ɗaukan hotonsu suna aika wa samari. Duk yadda kike son saurayi matashi, karki yadda ya ce ki tura masa hoton tsiraicin ki tura. Wata ta tura masa hoto ya ce ba haka yake so ba, ta dan tura ce ba haka yake so ba, ya ce ta cire dan kwali ta ɗauka, ta cire dan kwali ta ɗauka ta tura masa, saboda baki da wayo. Bai fa ba da sadaki ba, ba a sa fanku fa ranar aure ba, zai iya canjawa da ya ga wata gangariya wacce ta fikiya suke canjawa zai yi. Ya ce ba haka yake so ba, ya ce ta cire riga daga ita sai breziya ta ɗauka, haka yi ta janta sai da ya kwaɓe ta duka a waya. Ya ce ka za ta aika, ya ce ka za ta aika, ya ce ka za ta aika. In mata aika ba ya nuna ɗan fushi sai ta ce to kai haƙuri ka tura. Sai da ya gama tara hotunan kuma ya tsallake bai aure ta ba. Wallahi akwai yarinyar ta zo ta mun fatawa, ta ce ta fi shekara 9 da saurayi yana neman ta, ya dakatar da kowa, ya kori kowa, gaba ɗaya rayuwarta ita kawai ta mame da shi shine mijinta. Idan za ta fita unguwa sai ta kira shi. Ki duba ba ya aure ba fa, saurayin wannan zamani da shakiyanci, bai aure ki ba, wai in za ki je wani guri wai sai kin kira shi kin nemi izinin sa. Wani ya fita ya haɗu da ita a titi ya kama faɗa, ina kika je baki gaya mun ba. Ku ji banzan bazara, ka aure ta ne? Ka aure ta? Ubanta ne kai ka haife ta? Iyayenta ne suke da haƙƙi su ce ina kika je baki gaya mun ba. Amma saboda yaran zamani, 'yan matan wannan zamani suna da ƙaramar kwakwalwar majina mai rashin tunani,
da haka abin da ya ga dama zai sa ta yi. Wata ta kira ni a waya tana tambaya gashi saurayinta ya ce kaza, na ce ki rabu da shi, ki ce a'a ka bari sai ka bada sadaki na shiga gidanka, kake da cikakken mulki a kaina. Amma magana zan je in bi uwata unguwa ka zage ni, an aike ni sai na kira ka, ubanta fa zai aike ta wai sai ta kira saurayi wai ya ce ta fita ko kar ta fita. To wannan yarinyar take cewa malam mun yi wannan shekaru, ta ce wallahi tallahi malam kawai sai gashi a social media kawai sai naga sunan saurayi na wane wane ana gayyatan auren wane wane da wance. Ta ce ta yi wani ajiyar zuciya, ta ce me nake gani, ta gaya wa idan ta ba shi bane. Aka ce buɗe ki gani shine. Kawaye suka turo suka ce me ya faru, ta ce wallahi ba abin da ya faru. Da ta kira shi ya ce ki yi haƙuri, ƙaddarar ki kenan. Yarinyar nan ta yi ta kuka, ta yi min kuka. Na ce maganinki jarababbiya makale mata, shekara 9 kina bin mutum bai zo ya kawo kudin aure. Zamani kenan. Shi yasa duk kana cewa na'am ko ku kula fa. Duk wacce za ta yi zaman soyayya da kauna da wani, ki tabbatar da ingancin imaninsa, kuma ku daina yadda da dogon neman aure. Kin san me ya faru? Wata ya gani gangariya ba ita ba, ya ga wani romo da maiko wanda a gidanku babu, ya bata mata lokaci, ya dauke ta a mota sun fita yawo, ya mata kaza ya mata kaza, duk abin da zai yayi ya gama da ita. Wallahi kin ga ashe wata ce amaryar za a je ana mata guda baki ba. Ya zaki? nace in baki da gaske ba sai hawan jini ya kama ki, kama Qur'ani ki kama addu'a, zamu miki addu'a Allah ya kawo miki wani miji. Yana zuwa ku shirya aure. Wai sai ta ce min to yanzu malam goge lambar sa zan yi. Nace karki goge. Wai tambaya take, wai bayan wannan wulakanci ne mata, wai ta goge lambar, har yanzu ko tana so. To irin waɗannan cases suna faruwa da yawa, amma Allah shine shaida, muna ƙaunar ku, shi yasa muke gaya muku gaskiya, ku yi rayuwa mai inganci, ku bi a hankali da mazan wannan zamanin, ki zama mai basira, ki zama mai tunani, ki rinka karanta mutum. Daga zuwansa gidanku za ki iya gane waye shi. Duk mijin da ya zo neman ki aure kika yana da yawan fushi, ki buga masa waya sau 15 baya ɗauka wai yayi fushi, wallahi ki nisan da shi. In ya aure ki zai gana miki azaba. Kin ga kenan kin gane miji ne mai fushi. Baka aure ni ba, kana ta fada da ni, kana fushi da ni. Wani in ya zo in ya kira ta a waya 1-2 bata dauka ba, duk da ya zo zance to sai ya yi kusan sama da rabin awa yana zaginta. Aikin banza, ana mana wulakanci, an nuna mana kaza, ni ban ji daɗin abin da ke. Kawai ya kira ta a waya ne tana wanka, bata dauka ba. Ya kira ta a waya, ubanta ya kira ta. Irin wannan bai aure ki ba, yana miki wannan mulkin mallaka, ina ga irin ya aure ki. Wani kuma an bi shi, an ba shi hakuri, kawayenki sun ba shi hakuri, ya ce bai zai dawo ba, ke ma kin ba da hakuri, ya ce bai zai dawo ba, wani ma ya ba da hakuri, kina ta bin abokanansa dan Allah ya hakuri ya dawo. Ki bar shi ya tafi, ya fi ruwa gudu, daga nan ya tafi har Kamaru. Allah kiyaye hanya. Allah zai kawo miki wani miji ba shi ba. Misali ne nake buga muku akan ɗabi'ar wasu mutane, ko kun aure su sai kun yi da na sani, zai yi ta gana miki azaba bayan aure ki. Amma ki samu mutum mai haƙuri, mai sanyin zuciya, mai yafiya, mai kau da kai, mai karɓan da ya an masa laifi an ba shi haƙuri, shikenan ya manta. Amma duk wanda yake da riko, yau sai ya maimaita laifin da aka yi masa shekara 2, to wallahi haka in ya aure ki ma zai ta gana miki azaba. Ko kin tara masa ya'ya 5 ba zai bar ki huta ba lokaci. Abu biyu kawai ne magana akai, kuma saura wajen abu guda 4. To amma zan dakata ana insha Allah ta'ala, saboda muna da uzuri. Abinda na faɗa ne dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuma harshe muna neman afuwar Allah. A gurguje malam Yusuf, sai malam ya gama bayanin sai ka ɗan yi musu zabarmanci ko na minti 2-3 ne. To shikenan dai, bismillah malam, za mu dakata ana insha Allah bi hadal